Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a, barkanmu da wannan lokaci ga cikakkun labaran duniya. Yadda masu ikirarin jahadi suka faɗaɗa harkokin sa a Najeriya 2022. Ƙungiyar LS ta yi ta neman magoya bayanta a faɗin duniya da su yi hijira zuwa Afirka don riƙe garuruwan da ta ce ta ƙwace daga dakarun gwamnati. Shekarar 2022 ce mafi haɗari a tarihin ƙungiyar Islamic State a Najeriya da ake kira West Africa Province Brent wato LSWAP, inda ta yi ikirarin kai hare-hare kusan sau 500. Hakan na nufin kusan kashi 25 cikin 100 kenan na ayyukan LS na 2022 a faɗin duniya. LSWAP ta sake faɗaɗa wuraren da ta kwace cikin wata 12 da suka gabata a Najeriya, bayan ƙungiyar ta kai hare-hare a jihohin da bata saba kaiwa ba, waɗanda ke wajen arewa maso gabashin ƙasar. Duk da cewa bata iya samun sakewa a wajejen ba, duk da ƙaruwar ayyukanta a watan Afrilu saboda hare-hare na ramuwar gayya. An samu raguwar hare-hare a watannin ƙarshe na shekarar nan, musamman saboda ambaliyar ruwa da ta addabi jihohin. LS ta yi ikirarin kai hare-hare a jihohin Ondo da Edo da ke kusa da kogi. An kuma zargi LSWAP da kai wani mummunan hari a watan Yuni kan wata coci a Ondo. Duk da cewa LS bata karyata ko ɗaukar alhakin harin ba, zuwa yanzu ba a ji hari a jihohin Kaduna da Kano da Bauchi ba. An ga karuwar hare-haren ƙungiyar a cikin wata 4 na farkon shekara a arewa maso gabas, musamman ma kan Borno. Hakan ta faru ne yayin da sojojin Najeriya ke tsaka da kai musu hare-hare a dajin Sambisa da kuma gefen tafkin Chadi. A wasu lokutan ƙungiyar kan yi amfani da abeban fashewa a cikin mota waɗanda ba a saba yin amfani da su a Najeriya ba. Wasu hare-haren da aka kai a cikin watan Afrilu a Chadi da watan Juli ka iya zama dalilin ruwan wutar da suke sha a Borno daga dakarun sojojin Najeriya. To jama'a, ana muka kawo ƙarshen labaran, sai an jima.